Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ami POS. Barka da zuwa. Ya kasuwa? Lafiya, lau to. Amma POS dai din ba ciniki. kana da network? Ba network muna cikin gari, ai ba mu rasa network. Very good. Ɗan tsallake su ne ba sa. Da Allah duba mun balance. Okay. Wallahi sai naga ma kamar na so in gane ka. Ai ni duk duniya ba wanda bai san ni ba. Amma iko Allah ni kuma ban gane ka ba. Ai kaji. Ban gane ka ba. Na'am. Ka samu fit ɗin ka. Ai ni bana kallon fit ɗin mutane da yake ka san wasu masu POS ɗin ba kunya. Bawan Allah kenan. Wallahi ba tsoron Allah. I need to know nawa ne a ciki. Nawa ne? Na ga kamar 400 billion. Ban sani ba ko ido na ne da Allah duba. 400 billion? 400 naira biliyan 400. What? Mene da kuɗi haka? Mene da kuɗi haka? No, I need to hustle more. Gaskiya na yi broke. Elon Musk. Ina zuwa wurin da yaka. Ka yi broke. Biliyan 400 ka yi broke? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ami POS. Barka da zuwa. Ya kasuwa? Lafiya, lau to. Amma POS dai din ba ciniki. kana da network? Ba network muna cikin gari, ai ba mu rasa network. Very good. Ɗan tsallake su ne ba sa. Da Allah duba mun balance. Okay. Wallahi sai naga ma kamar na so in gane.